Assalamu alaikum jama'a, sunana Raban Kanawa dan gwagwarmaya kamar yadda kuka sani. A cikin ikon ubangiji yau gane a ofis din Alhaji Salim dan mama, kuma mun yi postin na marar lafiya wanda yake da matsalar idanu. Alhamdulillahi mun roƙi alfarmar ya taimake shi. Ku kuka yi ta kira na mutane kuka ga cewar ya ji yayi comment cewar zai taimaka wannan bawan Allah da naira miliyan 1. To yau gani na zo kuma cikin ikon ubangiji wannan naira miliyan 1 ya bayar da ita don a taimaki wannan bawan Allah mai matsalar idanu. Kuma kamar yadda kuka sani, insha Allahu za ku ga yadda za mu je mu sada shi da wannan kuɗaɗe da izinin ubangiji kamar yadda muka karɓe su a wannan ofis. Saboda haka ranka ya daɗe, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi yadda kake taimakon al'umma, har muka roƙi ka taimaki wannan bawan Allah, ka tsaya ka taimake shi. Muna roƙon Allah ya ƙara yalwata dukiyarka. Duk abin da zai zama fitina ko damuwa ko shari a gare da kai, ubangiji Allah ya maka tangar karfe da shi. Dan kai daɗe, zan so ka gaya wa followers ɗina wata magana akan wannan al'amari. To ni ban da abun faɗa, ina zo ne dai mutane kowa ya ta kira na da ana ta tura messages cewa an yi posting cewa akwai wanda shi ya taimaka wa addini sosai lokacin da yake gani, ya yi harkan agaji duka dai rayuwar shi kamar yadda dedicating ma musulunci ne. Sai kuma wannan abun nan ya faru da shi na rashin gani da na matsalar ido. Shi ne muka ga to mu kuma a cikin me za mu iya taimakawa ma addini. Because wannan taimakon ba ma shi bane an kawo na addini ne, kuma mun yi fi sabilillahi ne. So muna roƙon Allah ya sa a mizani abin da muka yi, da kuma shi ma Allah ya ba shi lafiya. Muna yin haka ne don mutane da yawa su yi koyi da abubuwan da muka yi. Because in ka duba duniyar nan duka, in duka masu shi sun ce za su taimaka wa waɗanda ba su da shi, na za ga kowa karfin da at least bare yi nisa yanzu, wanda wani yana 100 wani kuma yana 8 ba. Gaskiya ne. To muna godiya ranka ya daɗe.